Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa wannan taro mai albarka wanda mai girma sarki ya haɗa. Yana so nuna muku irin baiwar da Allah ya yi masa a ɓangaren waƙa. Mai girma sarki bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ka ɗaura niyya kan waka kana addu'a a'udhu billahi ɗaya daga shaiɗan akan bid'a, sannan ka kawo basmala kan riƙon sunna, ka biya da yin hamdala ita ce uwar sa'a, da kawo salsala kammalar da'a ga wanda aikin rahama ce wajen jama'a. Ka iya da kalmar sanatu zuwa ga alaye da sallama ga sabai masu kyan da'a ga Wannan waƙa ta yi sai dai in ana son hasada. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Shehu baka sai komai ba. Ai ba komai. Shehu da magana bakinka, faɗi ka ji waka. Abin da suka faɗa zan faɗa ko in faɗi zuciyata. Naka nake son ji. To sam babu azanci cikin wannan waka. Salaf take babu gishiri, kuma da a ce mutanen wannan gari masana ƙa'idojin waƙa ne da sai sun tafi yajin aiki saboda muninta. Ku kama man wancan shashashin shehu, ku kulle shi wata ɗaya. Tashi mu je tun kafin in zo. Assalamu jama'a, barka da wannan lokaci, barka kuma da sake saduwa a wannan fada mai albarka. Yau ma dai mai martaba ya zo muku da wata sabuwar waƙa mai daɗin gaske wacce kowa ya ji sai ya ce ko na buga. Sarkin masana waƙa zai ji wannan sai ya yaba. Mai martaba bismillah. Muna gode Allah da ya samu inuwa, aminci da inci ba gushewa, to mulkin adala da ni'ima da yalwa da bauta da fitina da son zuciya. Aboki tafi nan ka saurari waƙa, tafa'in su wata sha'anin mawaƙa, jawabi na 'yan baka masu zalaka. Zauna, ina saka? Zan koma inda aka fito da ni ne, saboda amsar baya ita ce a yanzu.